Najeriya sai ka hada da Kano. Idan kasuwanci za ka sai ka hada da Kano. Idan waka za ka yi ko fim sai ka hada da Kano. Kai ko tubani za ka siya sai ka hada da Kano. An samu mahaukacin ne? Kuna nan bayan gari ne ka zo. Kuna bayan gari? A wuyan zuwa. Ku ba kun zo? Dukkaninku komai za ku yi sai kun haɗa da Kano. Yamma! Mun samu abin da muke so. Amma ina tunanin shin bokan nan cayi mu cire idan mahaukacin nan na hagu ko na dama? Yana bai kamata a cire su duka idan aka kai masa zai zaɓa mana wanda zai mana. Wallahi tallahi ni ba mahaukaci bane ba. Wallahi tallahi sharrin ce birane. Wallahi ba ma